Kai mai keji baƙin littafi za ka bani kana da shi. Baƙin littafi akwai shi, kai wata min kai na wahalan. Ka dai san tsada gari yanzu ko. Kana sayan min ko ba ka sayan min? Ka ɓata min rai. Faɗa mana ni don ka yi mu kula ciniki. Ka buɗa in gani in ba baƙi na ba. A'a baƙi na don ubanka. Halo yallaɓai an samu amma ba wannan na wanda aka yi ba. A amsar kuka ba shi da abin. Gari oga. Na ce mi ba a samu abin ba wanda an ka ce ka samo. Don na diba kayan nashi gaskiya ban samu wanda aka. Kare ba da kyau. Na hudi ba ni ban ga wanda aka nufi ba. Shin an kai yanzu shi kenan littafin ba a samu ba to. Kai wallahi sauna kake. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like.